komi ka ya Rasulallah. Annabi muna son ka shugaba ka yarda da mu, kada ka san ka Muhammadu kara mu Allah, ya ta san ka kara mu Nabi ya Imamullah, an kada mini Maulana kana wata ce da maye ya Rasulallah, neman ka da ke imani ya Rasulallah, ya daga mamu da kai habibi bin Abdallah, shugaban mu guda ne ya Habibullah. Ada baba marhama dai memukuli menggode, ada awal batu hati seberi masa ya Rabbi, airu jasa dia pemakainya, mana berniata, mana nita, mana dia mana amalia ebina. Tera aiki sai ma da kira ake abu Allah huda, na bu wannan shi ne aiki cika yi miji komiya. Ka karo yara gari tsaya kuma ka jinawa, ka tsaya da neman annal rabu ka yarda mun, a tare da shi maka jina Allah ba dan na kai ba. Muna halin karkarin baje, zuciya karkarin bata, aiki na karkarin bashi, kare mandan turjoyi wanda kake mana domin shi, ya rabu makagina, alhamdulillah ya Nabi. Na zam ya nuje na barhama mai taken manzo, annabi muke tabbata da rana Rasulallah, shugaba Ayuba ne, mai gina Ayuba ne, kwanar ka tare da zuciyar mata kai Rasulallah, yaro take amadin yarata da likitar ta gida kamar likitanci an kara.